Jamuje jamu Barista Abubakar jamuje jamu Barista Abubakar jamuje tahiya direba sanya giya kai ne gwanin tahiya tuwo silanamiya ruwa abin tahiya uwar jiki lahiya babatun gajiya kai ne adan tafiya mai farar aniya ai sai da kai tafiya kurzo gwanin tafiya babatun gajiya kai ne ba za ka iya ba ma bakar tafiya sai mai farar aniya nemar su ta karaya mun gane su jiya motar su ba taya kun gaba ta haya mata suna ta faɗi maza ana ta faɗi yara suna ta faɗi kowa yana ta faɗi sai barista Abubakar sai barista Abubakar Barista Abubakar al'ummar kuntuwa sai Abubakar Barista al'ummar dandina sai Abubakar Barista birni da ƙauye sai Abubakar Barista al'umma ta zaɓin mu mun rike Barista birni da ƙauye sai faɗi yake Barista yara da manya sai faɗi muke Barista mun yaje lema tun da ta rufe Barista su masu tallar ƙwaƙwa sun saɓe Barista sun gane yatsa ya wuce zobe Barista daraja ta tsaba ta wuce dusa Barista mun ɗau ruwa wallahi bai ginsa mai sandanin bacci ya ɗauka sa mun ɗau gwani na gwarai Abubakar tafiyar mu ta da tasu tafiyar suna su gaya mu akwai miyar sai san ta dandu samaliya daraja ta nama ta fitaliya kowa iso yau ya wuto jiya al'ummar funtuwa zan da kewaye mun samu dama ya rayeye kan dutse fata namu zai haye kurin kare ya tsaya ga kulliya ya san gidan kura akwai wuya masu tallar nema makauniya kan dutse gata ne ga al'umma masarakana a gare mu an gama ta bayar daga ƙara hikima a jihar da katsina sai kaliba wanda wadau shara a jefa kyawun gida a hada da kofa sai barista da ɗan dutse rana da ta fito da ta hantse ba mai tare tara duna rantse sai barista Abubakar sai barista Abubakar kuntuwa har da dandime barista muke kira barista Abubakar tashi ka ja mu kai ne gaba bismillah ya tabara mai duniya kai ne ka kaji kasar mu Najeriya kuma laguna ta fi Algeria kai ne ka yau uba ya auro iya kai yau su jantabara ka yau kurciya ga al'umma na dandime kuntuwa ga wakilin mu zaɓe mai zuwa barista Abubakar kai zuwa da shaina Allah ka wuce rainuwa reno na zaki ka fi ɗan raguwa ba ma idan zaki ga darbejiya kai mai da kwangu ga ina yankiya ya zo kana ta wuru rijiya ba ma biyan tafiyar ku haurajiya mun ɗan wakili mai farar hannu barista Abu wakilin ƙwarai mun ɗauki jigo mun aje sadar Allah fa ba ta fahimtiya sai furai muna ji muna ta ganin wakilan kwai ta ya za mu bar zaki mu ɗauko wurin al'umma na kuntu waɗanda mai sun siya mu farka mu tashi mu bar biyar mujiya ba ta yin yawo sai dare yan siya ina mai bidar tsafta ya ɗau sun siya ta ya za ka ɗebi ruwa ka daurariya kusan babu mota mai kafa ɗaya sai mai gida dan dutse ne mai gidan mai gida gaskiya ta zama nasarar mai gida
rayuwa na bida koko in ce aljanna sanin bida ga alhaji ya una gaida kai ciyaman na dandina dole in sa da kai muna takama da hilo ko danta da kai ina mai gida total funtuwa ta ce al'umma na funtuwa na faɗin kai fice kai ne za mu zaɓa babu cece kuce ina mun salamalan ina gaida kai amana na ɗan dutsen mu na gaida kai ina gaida mai layu amanar mu ne a yankin kaladuwa kai fa aina mu ne ina arewa wura aisahun har da kai sayayye wajen tafiyar mu na gaida kai ina gaida lura zuma bejiji da kai ina gaida bekun dole in sa da kai ina taka kula dole in sa da kai ina gaida nasir mai laja har da kai jagora na midiya ina gaida kai ina ibrahim abubakar kai da kai